na rashin ziyarar manzo na taimaka mini na ina tuba. Ku kuke baiwa wanda suke nema na faɗi mahaifi na alfarma. Gani na zo cikin masu yin nema kar a bar ni da kaina kumin duba. Zama da bayan ya fi zuma daɗi, wanda ya bar ki ba za ya